Assalamu alaikum yan uwa 'yan Najeriya da kuma 'yan duniya gabaki daya. Ina muku barka da warhaka. Akwai lokaci da mutane suke ta yi akan boka da malami, kuma an wana ta ganin shi sakonni haka, ana kiran mu a waya saboda jin daɗi da kuma ƙara sha'awan jin daɗin abin nan din waka din. To akwai tambayan da wani ya mun daga Kano wanda ake ce mai Albashir ya tambaye ni kan cewa wai wakan boka da malami mun yi shi iyakan shi kenan, sai ce mai a'a, akwai na ɗayan shi, akwai na biyu, akwai na uku, insha Allah. Don ma yanzu muna shirye-shiryen fitowa da na biyun, in Allah ya yarda. Na biyun ma sai ya fi na ɗayan daɗi, insha Allah. Ki dakata, ai na san abin da ya kawo ki. Wa ya ce miki ne ni ana shigar min daki? Da aljanu ma garwar sara bayan daki. Da kin sake kin shiga ba a maganin gawar ki. Zauna Yawwa, sai mun magana akan cewa wani baiti ne ya fi burge ni a cikin wannan wakan boka da malami din nan. Yan ce mai gaskiya baitukan gabaki ɗaya sun burge ni, tun daga amshi din har zuwa baituka din duk sun burge ni, amma akwai baitunan da suka burge ni sosai, saboda kamar lokacin da yarinyar nan ita ta zo da abin da take so a mata magani, shi kuma yana bata wani labari daban. Dama ashe tun can da suna ta neman ranki. Kafin ki ce komai zaki ba mu kayan aiki. Kabar maciji mai kai kwari da ba ta aiki. Sanan da tana mai laulayi da ta ɗauki ciki. In ko da dama ni za na je na hutar sheki. Dama kun gane, da sai kuma lokacin da za ta tashi za ta tafi din nan, ta tashi ta wuce ta bashi waje, ta ga dai abin nashi dai kamar din shirme ne, ta tafi ta bashi waje. To wajen nan ma yana burge ni. Sai kuma wajen da malam da ta zo wajen malami da tana magana cewa ta yi sallama, irin ta yi sallama din nan ta shigo, yake ba ta wajen da ma ce ta zauna, sai kuma ta faɗa mai shi ma abin da ne yake damunta. Assalamu alaikum malam, yana gida ko bene? Amin yana ciki wake bedar mu ne sanninki. Zauna mana, me ya faru na gabacin ranki? Malam mijina a gida ya fara sabon ɗaki. Dare yake yowa yanzu in ya dawo aiki. So shidda ne ya mafarkin da za ya mika sadaki. A taimaka mini amin na addu'a mai burki. Ina ni kan bani hannu auren sunna. Ai guda hudu zancen rasulun mu guje barna. Ki zo mana kafin safiya da fada. Domin samun sababbin shirye-shiryen sai ku neme mu a shafinmu na Ziyara TV. Ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Daga mun ɗora sababbin ayyukanmu, mun gode.